zo yana cikin ta gaba daya, manufar mu bayyana koyon barhamu. Mun gaji soyayya uba bayan uba, a sahun gaba muke kan biyar barhamu. Jagora wakilin shehuna zai san kuɗin da ake sayan barhamu. Jiya sun taho sun gare ka da gaskiya, kuma da su muka zo aya barhamu. Da san mu gare ka ba ranar bane, mun wuce ƴaƴan mu sai barhamu. Kan ba mu kyala waɗanda ke tara ƴan uwa, suke nufo mu guje gurin barhamu. Alfatihiya ba ta tsoro ko kaɗan, kuma ba ta son komi a so barhamu. Wake da ƙarfin zuciyar tara ƴan uwa, bayan fitowar rundunar barhamu. Waye ya furta faɗa sawai shi shehu ne, in ka rike shi ka kyale shabbar hamu. Waye ya ce san shehu ya isa kar aje, birnin Madinatu kaula halbar hamu. Wallahi sojoji na faira sun taho, don maganar raini wurin barhamu. Kuma ba mu tsoro ba mu shakka ko kaɗan, ba da tsafi garkuwa barhamu. Samu izini babu waige ba jira, mu bar mu babu la'amnugun barhamu. Zaɓar makanka abin da ya maka ɗan uwa, mai shirya ya ƙarki shiyar barhamu. Gun abincin zuciya, manzan da ke nan cikin barhamu. Inyas, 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 Inyas.